da jami'an gwamnati na jiha da ma'aikatan National Emergency Management Agency da State Fire Service Office ba dan komai ba saboda mugun labarin da mana cewa an samu matsalar rusowar gine-gine da aka yi aikin rushewa a baya a kuma kan wannan dai abin ya bamu mamaki muka zo a guje don mu ga me yake faruwa. Na farko dai mun rundunar 'yan sanda mun fitar da sanarwa kusan sau 2 zuwa 3 wanda muke kira ga iyaye da dukkan masu ruwa da tsaki da su ja kunnen mutanensu daga zuwa irin waɗannan site domin neman karafuna da kuma abin da suke kira ganima. Wannan site har yanzu a hannun gwamnati yake, tana cikin gudanar da ayyukanta, bata ce kowa ya zo ya ɗauki koda kusa a wannan wuri. Shi yasa za ku ga cewa a baya cikin patrol da muke yi mun samu kama waɗanda suka karya wannan doka na zuwa cikin irin waɗannan site wanda yake ba a riga an ba da shi ga kowa ya shiga ya yi abin da yake so ba. Mun kama mutane 106 tare da exhibit na irin ababen da suka ɗauka, wani za a gansu da fanka, wasu da electronics, wasu da karafuna, wasu da ƙofofi, wasu da wunduna, duk a sunan ganima. Wannan ba yaƙi ba ne bare a ce wai an fitar da ganima kowa ya zo da ɗauka. Laifi ne shiga irin wannan yanki, domin idan ka shiga wurin da ba naka ba ka ɗauki abu ko mun ƙanƙanta sunan ka ɓarawo. So waɗanda muka kama mutum 106 nan mun kai su kotu, suna nan ana ci gaba da shari'a a kansu saboda shiga gida ba tare da hurumi ba ko kuma shiga wurare da ba su da hurumi da kuma sata da kuma ɓata kayan gwamnati. Wannan shi yasa muke ci gaba da jan kunnen mutane da su gaya wa 'yan uwansu da abin soyayyarsu, 'ya'yansu da sauransu, da cewa su kiyaye zuwa irin waɗannan wurare, domin a gini ba zai maka sallama ba sai dai ka ji shi a kanka. Kuma abin kunya an ka kalle su ba wanda yake da wani hanya ta kare kansa idan matsala ta faɗo, ko da irin abin da ake kira steel helmet wanda ya kamata a ce mutum ya ɗora a kansa ko da wani abu ya faru zai ɗan samu sauki. Kawai da ka suke fada cikin wannan wuri suke yin abin da ya kama da suka ga dama, don haka laifi a takaice zan tsaya a nan ga jami'in gwamnatin jihar Kano tare da ni, shi ma zai baku nasa bayani. Ana ganin kamar irin waɗannan kuma wasu sun jirgin suna asibiti da su kuma ana kokarin da fito da su. Insha Allah muna fatan za a samu su da su. Bayan wannan koyaushe kamar yadda a sanda ya kasance ana kasa hankalin iyaye da guardians da matasa su kansu a kan cewa a kawo cewa ina sai police an ba su wanda suna aikin su ana patrol. Asalin mayin patrol da ake ne ana kama mutum 106 a sites wanda aka zo aka yi ana trial ɗinsu a kotu, an kai su kotu akan sace-sace da aka samu sanya a wannan demolition site. Kuma ana da kiran su lalle su ɗaurace wannan site saboda irin wannan haɗarurrukan da za su iya faruwa. Idan an yi wannan demolition akwai plan da yanzu gwamnati sa kai za a zo duk a kawo sashi a fashi, musamman yanzu kuka duba idil drama kuma da hankali a kai saboda karatuwar sallar babbar sallah. Muna so Allah ya ubangiji mu ga cewa an kiliyarin wannan sai da gaba daya kafin sallar abu ne na majors ake da shi challenge. Dai abin da kake yi aiki challenge ya zo ba a expecting a ce abu ya tafi smooth daga gwai komai ya tafi. Irin wannan hadarin yakan zuwa a challenge sai a daga ganin wanda major za a ɗauka a daga tsoron matakai don haka kan tafi aiki kuma ana ci gaba da yanzu.